Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Fitaccen mai ba mutane dariya da barkwanci a shafukan sada zumunta, Al-Amin G-Fresh ya bayyana cewa ya kamata al'umma su gode masa saboda shi ne ya haɗa auren Aisha Humaira da Rarara. G-Fresh yana wannan kalamai ne bayan da aka ɗaura auren Rarara. Ga dai ƙarin bayani daga bakinsa. Ya kamata a ce an yi celebrating ɗina a Kano ta yadda nake inganta aure. Yawwa, ku fa matsalar 'yan social media iya abin da kuka gani ta shi kuke wa shari'a. Mana wallahi ku tsaya ku ji. Akwai waɗanda a gefe na ba su shawarar su aure. Kai, akwai waɗanda a gefe suke kallo na ni da matata yadda muke flexing, muke hayya. Kun gane su ma suka yi aure. Akwai wanda kuna ganin kamar sun fi ƙarfin ma su koya daga mu, to wallahi sun koya daga mu, wallahi tallahi. Saboda haka congratulations to Aisha Humaira da Rarara. Mana we been like kun gane ne wallahi Allah ko to ai G-Fresh ma baka G-Fresh ma ya aure kai auren ma menene auren ma ai ba wani abu bane ba, auren ai ba wani wahala ne da shi ba ko ka aure abokiyarka kawai. Kuma in gaya muku gaskiya ko duk wani wanda yana da kana yawo wacce kake bidiyo da ita, ni ina tsara san matata. Allah ya miki albarka saboda supporting din movement ina da matata take yi. Wannan ya sa ina ƙara mutuwar san matata saboda supporting din aiki na da take yi da kuma she's always there for me. Kun gane ni ban dauki mace wayoyin aje ta wayin boye ta waye kuna wani waye su ta banza da wafi. Matata yanzu passport ɗinta ma is almost ready. Yawwa za mu tafi ma USA ni da matata, wanda suka invite na su ce in gayyato ka gayyato matarka in kana so. Nace fine, wallahi yanzu processing din passport din matata ake. Yawwa, so ina congratulations to Aisha Humaira da ke da Rarara. Ku miƙe titi ku ta tafiya ku hau jirgi, ku ga dama ku bi ta cikin gajimare, ku ga dama ku bi ta cikin ruwan sama, ku ga dama ku yi ta zagayen duniya. Yanzu duk yanda za a yi wasu matan sauran matan Rarara yanzu they cannot be able to compare themselves with Aisha Humaira because the example is easy to understand. Kun gane shine kullun suna tare. Kun gane me yake magana? Yanzu Aisha Humaira nan an yi auren nan da ita za a boye ta ne ya ce ai yanzu an yi ta yi aure saboda haka ki je ki buya. Kuma ma abubuwan da suke hankalin su ya zo ɗaya abubuwan shi yasa ina ga ya aure. Ke kanki abubuwan da muke da ke da hankali na ƙara mutuwar sanki. Irin mugun mahaukacin soyayyar nan nake miki yanzu wanda ko kai za Rarara Aisha Humaira Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.